kowa mix. Annabin Allah ne, annabin Allah ne, annabin Allah ne. Rabbana na zo ne ina da burin samun abin da ban samu ba. Annabin Allah ne, na yi duba gaba a cikin su waye ya biyo ka wanda bai saba ba. Annabin Allah ne, a zahiri Adamu ne a farkon zance ina ba shi ne ba. Annabin Allah ne, ya rawaita salati yana son samun duk abin da bai samu ba. Annabin Allah ne, na yi duba da yawa ina ta duba har kansu shi ban samu ba. Annabin Allah ne, na gano Ibrahim ya yi ɗakin Ka'aba da gaske bai huta ba. Annabin Allah ne, ya yi ɗakin Ka'aba ya yi sallah a ciki da gaske bai saba ba. Annabin Allah ne, gashi sarki kuma adali faɗaɗin Allahu ban bar murna ba. Annabin Allah ne, sai na je gun Ka'aba na kalli girman zati na ce ba zan bar gun ba. Annabin Allah ne, na dafa bangon Ka'aba na kalli faɗi da tsayinta ban ga sun saba ba. Annabin Allah ne, to ashe Ibrahim ya yi aiki ne don ya samu abin da ya samu ba. Annabin Allah ne, na tattare kayana na bar garin makatin dai da na gaban dace ba. Annabin Allah ne, na yi nisa sosai ina ta faman raki kamar ba zan daina ba. Annabin Allah ne, shin ta yaya zan bar gari akwai Isma'ila ban biyo arba ba. Annabin Allah ne, sai na sauke kaya na je gurinsa na gaishe shi kun ga ban fasa ba. Annabin Allah ne, sai ya ce ka zo ka yi so gurin da ya dace amma fa ba ni ne ba. Annabin Allah ne, ka ji zancen Dauda mai gidansu Sulaimanu ko baka san wannan ba. Annabin Allah ne, sai na ce ya Allah zuciyata dan wanda ban ji ya saba ba. Annabin Allah ne, na je na ɗauki zabura na ɗauki attaura dan biya su ba na aje ba. Annabin Allah ne, na kalli siffar Dauda na ce ashe gasha nan ina ta duba a gaba. Annabin Allah ne, na kalli mulkin hannunsa na karanta ɗabi'unsa na gaba su saba ba. Annabin Allah ne, can a gefe ga ɗansa nan Sulaimani yana abin da ban gane ba. Annabin Allah ne, kar aje su biyu ne ina ta neman ɗaya kun gada ba zan samu ba. Annabin Allah ne, na ji zancen Musa yana ta neman Allah a ɓoye bai nuna ba. Annabin Allah ne, kwatsam na zo gun Musa na ce ina son in san abin da bai nuna ba. Annabin Allah ne, sai ya ce min kai dakata ina son in san abin da baka gane ba. Annabin Allah ne, kan halag ya fahimce ni tun da soyayya na a fili ban boye ba. Annabin Allah ne, sai ya ce a'a ka je can gurin Isa annabi na Allah babba. Annabin Allah ne, ran da na ji bayanan Masihu ɗagun Maryam na ce ba zan motsa ba. Annabin Allah ne, inda na yi gamo na ga wanda Allah ya yi mai abin da bai taɓa yi ba. Annabin Allah ne, sai na ce ya Isa ina buƙatar in zama da kai bakin yau ba. Annabin Allah ne, Isa ya ce a'a tsaya muna da sarki a gabanmu babba ɗan babba. Annabin Allah ne, annabi na Muhammadu shi muke nema yau mu je ba ma juya ba. Annabin Allah ne, na ga karni da yawa na shafa zamani mai yawan da ban kirga ba. Annabin Allah ne, tun aran da ya zo na ga al'ajab da yawa ban fahimci bai ne ba. Annabin Allah ne, can katanga ta zube wuta ta tsafi ta mace abin da ban taɓa ji ba. Annabin Allah ne, ran sarakai ya ɓaci za su bar mulki wa'adinsu bai kare ba. Annabin Allah ne, gaskiya ta zo dole ne a bar ƙarya tun da yin ta ba daidai ne ba. Annabin Allah ne, Rabbi ne ya halice shi a cikin 'yan Adam bai
bai fito dan adam ba. Annabin Allah ne shi mutum ne amma ba irin kowa ne ba irin mu bane ba. Annabin Allah ne inda na ji na ceto fakila sarki ya zo bara in je in daɗa duba. Annabin Allah ne na yi duban fili na yi duban gaibi amma ban dace ba. Annabin Allah ne na yi duban halinsa kafi yana Qur'ani zuwan da ban koma ba. Annabin Allah ne ko da na kakan sai na ce ina ma shi ne abin da ban samu ba. Annabin Allah ne zuciyata ta karfafa ni na ji abin san da ban ji na taɓa ji ba. Annabin Allah ne farin ciki ya aure ni tabbacin na zo gun da ban ji zan juya ba. Annabin Allah ne godiya na yi wa Rabbu na yi murna sosai kamar ba zan daina ba. Annabin Allah ne take sai na yi murna a yanzu dai na same shi annabi ne babba. Shin ta yaya zan bayyana shi kowa ya sani ba na ɓoye sani ba. Ya yi aiki da yawa kamar zuwan sallah kun ga magana ce babba. Shi ya ce a yi azumi a tsaye da Allah ɗaya ne ba guda biyu ne ba. Shi ya kare haƙƙin mu ya raba mana yanci babba ɗan babba. Maganansa na ƙarshe akan mu yayi ta ba rabo akan gado ba. Rabbana dan girmansa dan kadaitar matsayinsa ba ni ban samu ba. Rabbana dan iliminsa ba ni dukkan wani abu wanda ban furta ba. Rabbana na yi tawassali da manzon Allah ba ni ba dan hali ba. Rabbana dan ƙarfinsa ba ni jajirce wanda ni ba zan kasa ba. Ka wuce kowa ka fi kome girma naka ne ba zai kare ba. Sanniya Anwar ya matabbacin rama babu wanda bai samu ba. Sanniya alillahi har a yau Allah ban ji yayi mageji ba. Sanni farkon bauta sanni ƙarshen bauta ban ji ya daina ba. Sanni masoyi ina masifar kaunar ka ban ji na geji ba. Almaki almadani so ya sani nake son ka kaga ban boye ba. Garkuwar al'arshi matabbatin lahutu ba a kai kaiwa ba. Sanni buyan buya sanni gaibin gaibu ba a san komai ba. Annabin annabi ne mai farin tuta ne wanda ba gane ba. Sahibin Jibrilu mai gidan su Kusayyu mai cikakken tuba. Duk sani ya kare in ana zancen ka ba a san komai ba. An gama an kare babu irin ka babu ba za a yi ba. Na yi alkawari ko yaban ka laifi ne zan yi dan ba zan daina ba. Zan yawaita kirarin ka in tsaya kan hanyar ka ko ba zan dace ba. Ambato na kullum akan ka zan yi shi kawai ba cikin kowa ba. Karɓi baitoci na ya fa laifi na ya Rasulu ba dan ni ba. Na hadiya a gare ki Fadima ummu kira ni ko ba zan amsa ba. Tunda har na same ku to ta yaya zan san ku dan ba zan huta ba. Na tsaya neman lamunin ka ya Muhammadu na sani ba za ka ki mun ba. Abba Isa yan marayu